Ruwa! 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 Assalamu alaikum. Ruwa. Ruwa kuma ina suka ma da suke? Wallahi tun safe suka fita ban gansu ba. Ruwa zan sha. Bari tashin da koma ruwa. Na gode abokina. Na ƙoshi. Mata yi bara na koma in buɗe shagona Allah da gobe da safe zan dawo. Na gode abokina. Na gode. Allah ya kai mu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kawai nan Lafiya lau. ya jikin? Jiki da sauki. Allah ya ƙara afuwa. Mamu lafiya. Da sauki. Ya suka ma da suke fa? Wallahi tun da safe ban gansu ba. Allah ya ƙara afuwa. Na gode. Allah ya muku albarka. Amin amin. Allah ya muku albarka. Amin. Na gode. Allah ya ƙara afuwa. Ba sai an jima. Na gode. Allah ya ƙara sabi sai da sabi. Allah ya muku albarka. Amin. Allah ya muku albarka. Kawace yanzu ai da mata ma yake kawance ko cikin gidaje ku yi zance basirar ta fi zuwa a kwance mas gasuwa guba ba guba hagu ba nugu na kaɗa kalangu kulobin ba fati a kango na zan musu bango yau mun shigo a yau ku gane yanzu mai mas yan uwa ne da ni da shi mun jo ne ka huce a ce ma Alaikum yare. Alaikum salam. Baba yayi wani kowa ruwan ne. Ba kama wallahi tun ɗazu ina jin kishin ruwa sai abokin ku ne ya bani ruwa na sha. Allah ko. Wai na kuka shiga ne tun da safe. Mun je can yawo ne wallahi amma yanzu ma komawa zabi ai na ga kaga ruwan ma ka shan ne amma dai wannan juya ne kawai za mu je kasuwar sigari kenan. Haba kama yaushe za ka yi hankali ne. Haba kai Kira ma hawa. fa kake yi ba ya kamata a ce ka yi hankali ba. Awa ba yanzu ba da shaura kai duniyar nan ai tana da faɗi kawai ka bari kawai kake gaya ma ka bari kai tashin fasa ma. Zai ma. Sai Allah ya rasa. wallahi yin wani ke ji salamu baba ya jiki ya saurin zai kawo Wallahi na suka ma da suka zo da su da wani iska a abokanansa. Wallahi wai ina ta masa magana wai shi za su je siyo sigari. Wannan ta iskan yara ba san yaushe zai hankali. ni wallahi tallahi kamalu ko yaya kamalu na rantse da Allah musallacin da ya hankali Bari ina mai magana ma wai hannu yake ga wai na rabu da shi duniya za ta bi. na rantse da Allah ka ga gaba ɗaya kai yanzu ne ka haifi ɗa ne baka haifi wani sa Ba nan da ne na haife shi wallahi da na finye mai yawo. a'a baba kakka tsine mai zai shirya a hankali Allah ya shirye shi. yanzu ba wanda kake so ne yanzu Da yanzu nan abokin sunan mutumin kirkin ne ya kawo ruwa na sha. shi ke nan ni yanzu ka ga wallahi bacci ne mai shi ne musamman na tuna ba ka lafiya shi sa na zo abu na gani zan kama ta yanzu da ban kawo da kama ban koma ce Na wani gode, na gode. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. ban koma ce wani bacci na Ya baba ka fasa gidan nan kuwa? Kai, ina wallahi ban fasa ba, jiya ma na fasa da dare kawai a shi wannan yana labe kawai na ji ni pap kawai. Ba sauki wallahi. Haba da Allah. Wallahi babu sauki. Da yanzu Allah. ba ka shirye ba. Haba ai nake gama kowa ya tuba don wuya wallahi ba lada. Allah. Ya kamata ka koma ka fasa fa. Kai ni ina yanzu ai ba wannan zance. Ni na hakura ba Ni ba. yanzu na ɗaya tarko na wani gida nake gaya ma wallahi. Kai gidan nan akwai harka. Allah. To gaskiya ni babu ruwa na ka je aka kama ka. Amma Ni ka ga na yi can kawai. To, shi kenan. ka ji labari. Allah ya haɗa ka da Allah alkhairi tunda rabon ka ci duka kuma shikenan.
share min shi mun Allah duba wannan ba shi Allah da Allah ra an zo koya ku yi ya tsaya wallahi kai manyan wayoyi Oga. me yasa na rantsa da girman Allah ba wata a ciki Allah ba ta zan je sa ku An ba da yayin nan da ta dan shi Allah ra an zo koya ku shi yi Allah ra an zo koya ku yi kai a gidan nan ga kai mana sata. ya koya ku yi ko ba yanka shi ko wai shi Allah ra an zo sai sunna mun ga maganin abin da za a yi kai yanzu da cewa za ka sa wannan za ka sa batira haka sun yi kamar wanda za su sa batira na rantsa da girman Allah wallahi Allah na rantsa maka da girman Allah kenan Kai ba ka da tsowa. ya fuka ba sai da yayi dan maza ya hannunka Nike mana, nike ne, haka nike ba. dan tsara Allah samu ruwan ya alwala Nike ne, warka za ka yi. Nike ne ya ce. dan mike In ma, nike ne. Haka nike ba. Nike ne ya ce, haka nike ba. Yanzu tsaya, yayan kaka. Yayan kaka a zubar da mai can bola. Ni kake so ne. gara wanke gida Za ka wanke gida? zan wanke Har da shara ba shi ka yi. Ko ba sai ya yi. mu ba ma ne ko Ba wai san ba ba zo ya goce mana. Ai ko ina yau shi ya goce. Ce ki wannan wani wani ba. Ko da ya ka Bala fara. bara mana. Wuri ne mai kyau ne za muka zauna muna taɗi sautin tsuntsaye na kaɗawa duk muna nishaɗi ya ce sunan shi Nasir sunan ya yi man daɗi I'm proud to him my name nima a take da zumuɗi charming gentle da shi handsome mai kalar